Bilyaminu TV channel ku yi subscribe kana ku danna ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sababbin bidiyo mu za ku ji alaji ba tare da ɓata lokaci ba. Na gode. Lafiya kuwa? Kai ba lafiya ba. Kici da matsala. Mutum da ka gana zauna a gurin nan ka san da matsala. Matsala me kenan? Gana a jiwu ce kai ma ka san. Tuntuni da ka gaya min na wuce wuri. Me kake nufi? Allah, ko an da yanzu mun sha kwana. Me kake nufi? Wajen boka zan kai ka kuma kuɗi. Allah nake gaya ma miliyan nawa yake so za a ma. Me yake so a kai mai? Za mu je ka ji. Amma fa zai ma ƙa'idoji zai sauro zai tsara ma ƙa'idoji. Ko menene ka bar su a gefe? Zai ce ka kawo kan wani abu amma ba wani abu ne ka gane. Ai za Ko kan ɓauna ko jaki ko kare ba ka da matsala. Ai shi za nake son ka. Amma fa amma me yasa tun farko ba gaya mun ba? Isa nake ganin ka nawa ka sai wannan? Wannan 5,000. Kuma ba takamin manawa 10,000. Abokin nan na kai wani aboki na kai na area ni Jabai. Miliyan 10 aka mai. Allah nake gama. Yanzu nake gama. Me ake jira? Za mu iya zuwa ne. Word. What's up, Lagos, Nigeria? The youngest DJ on the wheels of steel. DJ, let's sip in Latino. Wannan shi ne dalilin da ya sa in ke da zafi. Ni suke bida su waya kawo wuta na fi. Wannan shi ne dalilin da ya sa in ke da zafi. Ni suke bida su waya kawo wuta na fi. Awoyi 24 cikin kowace rana nazari nake tukuru domin in tsorata fama. Crazy in love with hip hop, I'm a microphone mahaukaci. All is well, baiwa ne kawai daga mahallaci. BOC baki raɗau kamar miyan anguwa. That's the life I choose, ai bani da niyan canzuwa. Dan idan na tuba dan wuya babu lada. Allah da iko can a baya sun ba mu rata. Yanzu kure seren su nake kira popoti. I'm too fast for blue, so I watch them pop roachy. Kuce wa Nas da Jay-Z ba su yi damara. Cause the boy is ever blazing like wutan jahannama. Na kan samu hasada kuka da cizon hakora. I'm sick and tired of trying. Ni ma da ciwo na koya. Kaɗan da na hakura amma yanzu na warke. Simple amma ya sa ogansu ya carke. Wannan shi ne dalilin da ya sa in ke da zafi. Ni suke bida su waya kawo wuta na fi. Wannan shi ne dalilin da ya sa in ke da zafi. Ni suke bida su waya kawo wuta na fi. Yeah, I go higher every day. Shi yasa nake da dada. It's natural record. Salamu alaikum. Ai ba a sallama. Ya baya.
Me ake shigowa mu? Shigo da shi. Shin bro ubanka. Kamar ubanka. Wura ubanka boka. Tsare daya. Wura ubanka boka. Me ya kai da ku? Abokina ne ke son amai. Ko irin ya akan nan amma yana buƙatar dai amma zai jawabi da bashi. Ino ne ƙarshen kuɗi da kake yi boka ko me kakka da mu za a kawo. Kuɗi na ba su da ƙarshe. Sai ka ci har jikokinka ba za ka ci kuɗi. Kamar nawa kaga kana buƙata. To, iya. Bari mu shawara. Ko shawara. To kai ya gani. Idan aka yi miliyan 90 nawa ne nawa? Miliyan 1000 za a yi in baka miliyan 100. Haba. Kan wani abu. Ai ba zai yi ba. Ni fa na gora ma wannan hayar kuma Ba an ma baran nan? to ya za a yi. Ni ban yi da miliyan ba. Miliyan mana ce? Na ƙara ma miliyan 110 zan baka. 200 za ka ba. Ka san me zan kawo? Ila ya ce To ya wuce ka ce- budurwata, ila ya ce kakana. Ya wuce ka ce kawo kan ɓera ko kan mage kawai miliyan 200 za ka ba. In ya mun samu shawara. Miliyan 100 muka shawarta. Miliyan 100. Me za a kawo? Za ka kawo kan kasar ka da na budurwarka da na tsohuwarka sannan da na dadinka sannan abokinka guda ɗaya muna hannun damanka babu Ba yadda za a cire uba, a cire tsohuwa, a cire budurwa, inda shi wannan tun muna yara muke tare. bai za ka saka mini shi kenan Ai mun daɗe muna tare. Boka, magana kake boka. Boka ya tsere fa. Kuma ka san wallahi ba zan bi babu ba.